Daga cikin dalilan da malamai suke kawo wanda yake kawo matsala shine rashin daukan mace da muhimmanci. To. Akwai wanda zaka ga in ya auro mace baya daukan ta abokiya, ita mace abokiya ce. Ba baiwa bace, ba yarinya gida bace, ba ma'aikaciya bace. Gaskiya ne. Ba wulakantacciya bace. Abokinka ne na rayuwa. Na'am. So da haka ya kamata ku yi dariya tare, ku gaisa tare, ku tuyi mu'amala, ku saki jiki, ku yi maganganu masu daɗi. Wannan zai sa ta saki jiki da mijin.